kwana da fatan mu waye gari lafiya, muna kin ƙoshin lafiya, barkamu da safiyan jama'a lafiya. To yau ma mun zo muku da wani sabon labari mai daɗi mai armashi, sai ku biyo mu ku saurara labarin yau. Amma dan Allah ku danna mana subscribe, ku muna lakin domin idan mun samu sabbin bidiyo mu dinga kawo muku. Insha Allah ku je mu je bidiyon ku ga yadda al'amarin yake a yau. Muku wani abu ne da yake faruwa a kudancin kasar nan. Zan muku play din tape din abin da ke faruwa, amma zan muku bayani ne kafin, saboda akwai fim da ake yin shoye sare na musulmi na duniya ya kamata matsaya mita akan wannan abu addini. Magana na farko shine in an zo an yi ƙarya a cikin fim din ba sunan wanda ake kira sunan fiyayyen halitta, kuma me suke nufi mu dai ko mu nuna musu ba masu a ci gaba da ambatan sunan Muhammad a wajen makaryata. Sai kuma wannan wawan shi ma din mai amfani da sunan Alhaji Musa yana comedy. Haka alhazan suke, haka musuluncin mu yake. Ya za mu dinga bari ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ana menene da sunan musulunci kuma muna kallo? Har ga Allah duk wanda ya ga sakon nan dan Allah dan Annabi sai ka turawa in group ne in ma menene mu fito mu nuna ba masu, saboda fim din in kuka zauna ku kalli abin da na flame muku za ku ji shi one by one. Duk wanda ya yi ƙarya za ku ji kawai ba sunan wanda zai kira su sunan fiyayyen halitta. Wani ricin mutunci ne ya kai haka. Daga ranar na fara jin abin nan ya na san cewa a Old Post English babu wani turanci da ya kasance cewa kamar haka. Babu wani abu da za ka yi shi a ce maka wannan shine min din abin da ke nufi. Akwai abin da suke nufi daban. Shi ne kuma fito mu faɗa musu suna da sunonin pastor nasu. Shi wancan mai dressing din kayan musulunci yana da kayan pastor shi, yana da menene da sauransu, duka su dinga saka kayan musuluncin su mana. Ya za mu dinga bari ana cin mutuncin musulunci da sauransu? Dan Allah dan kaunan da kuke mama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya samu wannan sakon ya sake tura mu wani a gaba. Dan girman Allah mu fito mu nuna ba ma san wannan abu, saboda wannan cin mutunci ne da cin mutuncin alhaji. Mini din alhaji fa ba karamin girmamawa bane fa da Allah ya baka wannan sunan, ko ba haka ba? Amma wani ya dinga alhaji kuma ya dinga wannan zama yana irin wannan abun. Su kuma wayannan in aka yi ƙarya ba sunan wanda da kira sai sunan fiyayyen halitta. Wannan abu dai kamata mu tashi mu ta kuka ne ma, ko ma me suke nufi? Dan na ji wayansu musulman mu sun zo sun fara kare su, wai ba abin da suke nufi ba kenan, me da sauransu. Wallahi in dai ka zauna kai magana ma akan wai ba haka suke nufi ba, na rantsi maka da girman Allah musuluncin kama akwai abin da ta duba a ciki. Muhammad din su daina kira, suna da sunayensu na kiristanci da yawa, su je su yi amfani da shi mana. Ba za su je su yi amfani da shi ba. In ka je ka yi sacin din Serena State na mamman da episode din da ya yanke shi a ciki ne, da zan faɗa maka episode din da zaka je kalla, amma na yanke shi shortly yanda zaka fahimci abin da nake nufi. Duk wanda yi ƙarya ba sunan wanda zai kira sai sunan fiyayyen halitta. Wani irin mutunci ne haka? To idan bidiyon ya muku kyau sai ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin idan mun ka sabbin bidiyo ku rinƙa ji. Ne muku fatan alkhairi daga naku masoyinku Sani Sarki da ke muku mu wani lafiya abokaina da kyau.